mu shirin duniya nishadi, hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim din Hausa. Duka abokanai na sun yi aure, da na miki magana sai ki ce karatu. Kin ji abin da na gaya miki. Kusa na ji ciki na juyawa, dan gyara sun ɗinka na nunawa. Masu kallon mu barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na duniyar nishadi. Shiri ne wanda yake kawo muku al'amura da ke faruwa a cikin masana'antar shirya fina-finan Hausa. Kamar yadda muka saba mu kawo muku baki da a cikin wannan shiri wayanda suke taka rawa muhimmi a cikin masana'antar shirya fina-finai. Sunana Awwal Falit Ibrahim. Kafin gabatar muku da wannan bako namu, ku biyo mu. Soyayya ce ta haɗa mu, su makiya ba za su raba ba. Soyayya ce ta haɗa mu, su makiya ba za su raba ba. Ke ce dai wacce nake so, akan yarda so mu gina ashe. Zan mai kula mini da kanki, domin ki sani ina da kishi. Kowa ya nuna sani kanki, ne a sanar ina karki kula shi. Bani da kowa sai ki hana ina, karki canza a so ya haɗa mu. Ta haɗa mu, su makiya ba za su raba ba. Ke ce matsayar zance na, kai zan kai wa ahalina. Ke na gani a cikin barci na, ranar kai na gani a kusa na. So ya haɗa mu da ke a gani na, ba shakka haka ne lafazina. Ko kin san kanki zan iya komai, ni ma kanka ina iya sara. Barkanmu da dawowa cikin wannan shiri. Malam Sani, barka da zuwa. Muna so mu san wane ne Sani Amalu. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum. Da farko dai sunana Sani Amalu, amma asalin sunana Sani Umar. Lakabina ne shine Sani Amalu. Ni haifaffen Kaduna ne, mahaifina dan Kano ne, mahaifiyata ko yar Katsina ce. Ni kuma haifaffen Kaduna ne, aikin gwamnati shi kawo mahaifina Kaduna, ya haife mu a Kaduna. A nan ne karatuna na primary school da secondary school, har ne sauka karatun Qur'ani da dai sauransu. Muka ci gaba da neman ilimi na zamani da na addini har zuwa kama zuwa yau. Yanzu dai kai dan Kaduna ne ko kuma dan Kano ne? Ni dan Kaduna ne, dan ba na ma lakanta kai na ma da Kano. Ka gane ni ba na ma lakanta ne, ka gani da ka ce Kano ne, amma ni a babban Kaduna ko ƴaƴana ma a Kaduna na yi. Gaskiya ko ni na dan Kaduna. Gaskiya ne. To kaga kaman yanda irin abubuwa da suke faruwa suke tasowa a cikin wannan masana'arta, to ku da kuke daraktoci ne da kuma kuke dubawa yanda kuke ganin abubuwa, kuma kuke directing din wayansu, kuke ganin yanda ga abubuwan suke tafiya, ga yanayin yanda al'amura da suke tafiya a cikin harkar nan. Me kake ganin yake kawo muka cikas ko kuma wayansu abubuwa da suke shiga gabanka kake kasa gane kansu a cikin harkar nan? A'a, ni al'amura ka san kaman mu gefen mu, ka san bangare ne. Misali akan bangaren mu na kamera, da ya ce photographer kenan, cameraman da ake fi sani da cameraman. Mu matsalar mu shi kamera dai na bidiyo da dauka yawa na kamera ba irin wanda ake dauka na film ba. Mu problem din mu shine akwai mutane za ka gansu ba su ma fi wani ba,
sai ka bi wani kake zama wani ko ka je makaranta ko ka je makaranta ka je ko masu iri-irin dai na bayan fage dai yawa wanda dole sai ka zo ka bi wani shi fim ba kamar irin daukan biki bane dole sai ka zo an koya maka ya ake daukan fim akwai salansa yanzu misali ka iya na gidan TV haka ba za ka iya fim ba sai an koya maka yadda ake daukan fim kamar ka iya fim ne in ka zo gidan TV sai an koya maka yadda ake daukan TV ka gane akwai bambanci TV da fim. Problem da muke fuskanta shine a koyaushe ina kira ga mutanen matasan masu shigowa cikin harkar mu na kameraman DOP su zo su bi su koya misali irin daraktocin mu na wasu za ga kowa ne ya fito gatsewa ni director ka bi wani ko ka je makaranta ka zama director ni ba ai director ne yanzu dai a maganar ka shi kyamara wato kiran da kake da su kyamara ba wai ana dauka bane kawai sai ka riga ka koya ko kuma ka san me za ka yi dauka. To jama'a kuna jin da yanda muke tattauna da director yau a cikin wannan shiri namu. Kafin nan mu dora daga inda muka tsaya ku biyo mu domin ku ji ta yaya za mu kasance da shi a cikin wannan shi. tambaya ba mu bi kusa haka yasa ba zan ya da ke ba mun yi kama ko da gani ba a tambaya ba mun bi kusa haka yasa ba zan ya da kai ba gunki na zo san kike ban na dan rataya zo ki biyo na matafi da ke maza gaya makin tufa kin yi ado sana sarauniya kamshi nake ji a jikinki in kin yi kwalliya babu kamar ki na yi dubi ke ce baturiya da kin fito ba a rasa mai kallon ki ba soyayya yan mata sanya kalamai kan kauna ke naiwa yar gata baki da tabto a guri na tilan sai na furta wanda yake so ya raba ni da ke shi zan wake ta sannan a sannu baya hana in kai gun mamata in mata zancen auren mu da ke so ba karya ba kama ku da gani ba a tambaya ba mun fi kusa haka yasa ba zan ya da kai ba Malam Sani, kamar yanda jama'a da yawa zaka ga suna so su shiga harkan nan, akwai wani tsari ne da kuka fitar ko kuma akwai wani abu ko kuma form da wani abubuwa da kuke bayawa kafin mutum ya rijista ya shigo harkan fim, ko kuma haka kawai mutum zai zo dan ya san ka ko kuma zai kawai ya shigo harkan fim? No, ba a shiga harkan fim haka nan. Akwai kungiyoyi, akwai kamfaninnika. Gwamnatin tarayya ta baka daman ka shiga kungiya ko kuma ka bude kamfaninka. Amma ga sharadi, amma in san samu ne kana da kungiyan kana da kamfanin ka. Akwai kungiya ta district da kake gani, akwai kungiya da ake kira Mofan. Sai ka je ka register da Mofan tukunna kafin a fara saka a fim. Sai kuma ka je ka samu in ka register da Mofan ita uwa ce, sai kuma ka register da kungiya kamfanin da kake so. Inda akwai kamfani akalla sun kai 100, misali a Kaduna State inda nake na san kamfani sun kai 100. Sai ka duba wanne ne yafi maka kwanta maka a zuciyarka, sai ka je ka yi rijista da su. Bayan ka rijista da mu ba, musamman shi namiji, kaga namiji ba mu da kes da shi, musamman shi namiji in ya kai shekara 18 dokar kasa ta bashi dama ya je yi abin nan. Musamman mata su ne ma muka fi bawa da amanna, dole sai mun je gida mahaifinki ya sani, mahaifiyarki ta sani,
ko yayanki ko wani je kafin naki a sai form din kenan yawwa kafin ma ki sai form mm. sai mun bi wannan mu tabbatar da yawwa mun tabbatar da mahaifinki sun sani ko mahaifiyarki ko ka gane wani dai wanda ya shafi naki secondly kuma namiji shi ma zamu iya bi saboda yanayin tsaro da ake ciki shi ma zamu je mu tambaye mai unguwar da sarkin unguwar mu tabbatar da wani din ya yake ya mutumin kirki ne da sana'a sai amma kamar yanzu ni da masu kallo a misali yanzu za mu iya tambaya mu ce to yanzu malam Sani director yanzu yayi fina-finai guda nawa ko kuma fina-finai nawa suka fita naka da kai ka fita ko kuma har yanzu dai ana rarrafa dai babu ba san ma arji ba ba iya kinta ta ba iya ce yanzu a ciki za mu iya samu kaman guda biyu ne da masu kallo mu akwai wani duhun dare ma da ne shi an haska shi ya fito yana na a YouTube ka san yanzu harkar ta koma YouTube akwai wani duhun dare da nayi a YouTube yana nan akwai bazan barki ba kai ga ni bazan ma iya kamo su suna daidai yawa sun fitsari wanda za gani ne kamaraman ni ne director saboda duk kamaraman director ne sai dai in bai san abin da yake ba in dai kwakwalwarsa na ta ja zai yi duk kamaraman director to kamar yanzu akan nasarori wani irin nasarori malam Sani director ya samu a cikin wannan nasarori alhamdulillah a wannan harka alhamdulillah da in mata shata kowa ya ja da rashi ya tsinki bi jari ne ba mu alhamdulillah mun jiya mun ga jiya mun ga gobe ake kira Allah sa jibin mu ta kyau to alhamdulillah nasarori kan an samu a harkar nan kalubale ba dole ne kana cikin rayuwa ka tabbatar da kalubale yanzu kalubalen ma da muke fuskanta shine na gaya maka na wannan na harkar YouTube din nan saboda wani ma kana can kai wasa ka sa abu sai je sa to na gode ma Allah ma da YouTube din suka sa in dai har wani ya taba sa abu ka sa za a yi dropping din naka ba sai dai ka rage ko ka kara shine zai zama ba saboda zan iya baka abu na ko da na sa yanzu a YouTube zan ce ma amma ka rage ko ka kara to shine ba za su yi YouTube ba za su yi samu matsala amma yanzu alhamdulillah ana cin abinci a YouTube din nan abu sama in ce maka kusan kasuwancin da ake yi da a ta wallahi tallahi din ma ya rage inda yanzu yadda ka tsaya kai mai kyau shi ba yanzu film kai mai kyau shi ni na yarda da haka in kai mai kyau zaka samu alheri in kai jaca ba kawai sai haka za a baka da abinka ko a YouTube din ka sa wallahi ba za ka kalla ba to yanzu dai ga kana a tashar Liberty TV yanzu wani irin shawarwari zaka bayar ga 'yan uwanka macin ma wannan masana'anta da kuma jama'a wanda suke sha'awan shiga wannan masana'anta wani irin shawara za ka iya to shawarar da zan ba ma mutanen mu har kullum dai wasu suka ce naka baya lalacewa ka kyali ni kullum shawara ta shine a masana'antar harkar fim na Kannywood kowa dai gida ɗaya ne amma dare fa kowa sai mu dauri daya ni ina son ba zama ba zai yiwu ba ka zama mutane duka 100% ta kalle gaskiya amma dai ina a cikin 100 ina son mu zama 70% mu zama ci muna majuna fatan alkhairi muna majuna fatan alkhairi wallahi ina gaya maka billahi la ilaha illa huwa masana'antar industry shakun dinni wallahi dakin tsammaci alkhairi Allah ya sanya masa sana'ar albarka wallahi tallahi Allah kaɗai ya san iya in aka yi fim ɗaya Allah kaɗai ya san iyakacin mutane da suke cin abinci da ita tun daga kan marubucin da ka je ka sai laptop ɗin ma da za ka yi rubutun kaga shi ma ya ƙaru shi marubucin wanda zai tafi ɗin wanda zai zo yi waka wanda aktocin da za su yi fim ɗin wanda zai zo ya saya ɗin ga jarumai ba ma a magana wallahi suka ga akalla fim ɗaya mutum 100 sun ci abinci to ta masana'anta ce za ga ci ko ba aka yi wannan mod a one mod sai ai so ni kadai kawai yanzu ina producing sai in yi film so biyu a wata so su uku wannan misali producer sun kai 100 ya kake gani ko wannan BC ala wala ake dai aka sai aka to wallahi Allah ya sanya ma masana'antar film albarka mu dai yi hakuri da juna mu juna fatan alkhairi da idan alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za a ci gaba kuma za a cimma buri insha Allah a masana'antar ni ina kowa fatan alkhairi to kaga kaman akwai wayansu abubuwa yanzu da ga suna tasowa a cikin wannan masana'anta kaga ana samun matsala ero akan hoto ko kuma akan daukan bidiyo da wayansu abubuwa amma kana ganin me ke kawo irin wayannan matsalolin akwai wanda ba za su iya kashe kuɗi ba wajen daukan kamera kana ganin hakan yake kawo wannan matsalar babban matsalar yawa babban matsalar da ake fuskanta shine in za ka yi aiki akwai kamarori na zamani yau ana wucewa ne gaba akwai tun da aka fara Z1 Z4 Z5 Z7 an wuce su aka zama mark kaza mark kaga akwai normal Canon akwai mark 2 akwai mark 3 mark 4 to me yasa ba za ka dauki mark 4 ka aiki ba ai
iya kudin ka iya shagalin ka. Yanzu kamar ni haka sai yanzu in ce zan yi film sai a dora min kyamara na film haka kawai mutum zai samu ko akwai wani matakai da wani yake taka ko kuma yake bi domin shi ne matakai da na gaya maka shine wannan da na gaya maka a baya shine dole sai ka zo ka yi register ba ma daukan mutum haka ne dole sai ka je ka yi register da Mopan to amma kafin ka yi register nan sai an je an ga iyayenka kuma sai ka yi register kuma za a ja iyayenka na farko sai mun je mun ga unguwanku kai wa dan unguwa ne da gaske ne mu samu mai unguwa saboda halin tsaro sai mun samu mai unguwa da waye da mutane mu dan tambayoyi akai a wani haka ne to sai mu zo mu kai register da Mopan da kai register da Mopan sai ka nemi kungiya kamfani kenan wanda kake so misali kana sa ana yin zango ka shiga in ziyawo kake so sai ka je in lamata kake so sai ka je in wash kake so sai ka ga sunan da yawa in ka jawo kake so sai ka je ni da kake ganin yafi maka kwanciyar hankali ana yi da kai sai ka je ka register amma yin rijista a wannan kungiyar naka ba zai hana wasu film wasu kungiyar suna film su kira ka ba ka gane haka ake yi to muka je aka yi maka rijista mu babu da matsala da maza ana gaya maka mata su ne problem din dole ne sai mun sa mace ta rijista shi ma kamar yadda namijin yayi haka muke sa dole mace ta rijista because of wanda za ga ta yi karya ba iyayenta ba su bari ba kuma za su ce muku an bata ta fim za ta shiga harkar fim da ce ai iyayenta sun yarda kaza saboda kawai saboda shiga dai harkar fim din ku ba ku sani ba kuma ba ya daga ji sammaci a kotu ba sai ka ji iyayenta sun kai ka kotu kuma you are right su kai ka kotu because of baka je ka tantube su ba ka gane amma ta zo ka tantube su suka yarda da amincewa su da komai da yadda su ta sai fam ta komai that's all kai ma kana da ka'idoji ai a fam din za ta ga ka'idoji banda kaza da kaza a bai kaza a bar kaza shikenan ka fahimta ai dole ne sai da wannan sai a zo a ke rijista lokacin ake fara fim za a baki ID card saboda in an tsare ki police a da dare in ki dare misali an yi dare zaki nuna ID din ki zaki ga kin ga cikin mutunci da daraja da kima zaki wuce wasu ma su saki a mota okay in ba ma motan shi producer bane ko wani da za a kai ki gida misali irin an kai 10 ko 8 haka wanda sa za a kai ki gida kaga ko da ma police misali ya tsare ki anya zaki nuna ID din zaki wuce amma a ce daga ina baki da ID baki da gwamnati zaki ce ki film na ina ka sa akwai masu fakewa irin haka akwai su to shi yasa muke ta kokarin muna roƙi Allah ta'ala ya sa mana mu samu ijaba da su da wannan daga tsakanin mu da wannan irin masu fakewa da film din nan suna abin da ba shine ba to wannan rajistar shine ke nuna mana alama wannan wani na ciki wannan baya ciki kai ne ke da film zaka dauko kai ne producer film din kuma a ce kai ne ke ma da film din tunda ku daraktoci yawanci duk wanda ya kawo film ya baku ya dauko script ne zai baku ku za ku karanta ku gani ga yanda film zai yi ga yanda film zai ci ga yanda zai yi a irin wannan fina-finan naku film labari na tsarawa ne ga mawakin da zai iya muku wannan waka ga ko kuma ga irin ma'aikatan da za su iya muku aiki a cikin wannan dole ne sai ka samu ga irin ma'aikatan shi film lokacin da aka baka script shi ke baka irin okay wannan Adam ya dace da wannan role din a Alinu ne Zaradina Sani ne waye Gamba Ubantani ne kowa kin ga gane ai shi script din shike kawo jarumi da jarama daga yanayin labari shike kawo wani zai iya yi wani zai iya yi in an rasa wani ni na casting din film ina A and B and C dole in zai casting din film ina ni yanzu ina lokacin na producing film da yawa in zai yi ina casting A and B na rasa wani to lokacin zaka kira wani ya ce okay Ali ina da aiki da kai rana kaza kila yana da date din wasu wani kuma a ranar nake son aiki na kaga ya fita A ina sai in nemi B Adamu misali nake maka in na rasa Adamu sai in da C to dole ko Gamba Ubantani ko ya abun mataki ne akwai A akwai C akwai D yawa to amma abin yake haka dan abin yake wani kuma zai ce zan jira shi Ali nake so ko in sa a film din nan zan jira shi har in samu wannan date din wani shi kuma babu ruwan shi da wannan sai kawai A and B and C babu wani kawai ya yi cancanta da rodin akwai rodin da wallahi sai wani kawai ana kallon yanayin labarin tsarin labarin amma ba da an sauka an san zuciya wallahi aka sa wani wallahi aka kawai kasan sai a hankali ka gane ai role din wani kawai sai wani okay in babu wani mawaka fa su ma ba mawaka shi mawaki musamman ma waka ta goma ba ta da wannan abin kawai okay wani ya suna ko wani bai suna ba zaka iya neman mawakin da bai suna ba ka bashi waka sai ka yayi bala'i akan waka sai ga wanda ma ya sunan ma ya ta maka haka ka gane amma yanayin halakar ka ce da mutum shi mawakin wanda zaka nemi karamin mawaki ma Allah ka bashi ka sadan ma sun yi waƙoƙin da yawa masu suke asa
da an sa kuma zaka ga ka zaɓa mai kyau ka kasa kuma sai ga Allah ya sanya ma abin albarka sai ga mawaƙi yayi suna ka gani wani kuma mawaƙin kuma ko babba ne za ga ya baka wani ma ya ce kyauta ma ya baka wani kuma ya ce sai ka saya ka gani kamar yadda nake ji jama'an gari na faɗi in suka ji mawaƙi yayi fim yayi waƙan fim sai su ji labarin ya tafi da yanayin fim script din ku kuke janyo mawaƙin kuke ga mai ga yanayin script ko kuma labarin ake bashi yake labarin fim na ake bashi dole ne sai an bashi ba bashi ba shi ya san gaibi ne ai sai an bashi labarin fim din sai a ce ga labarin fim din ga yanda yake kuma haka za ka yi waka ai kai daraktan kai za ka bashi labarin fim din ka ce akan sannan kafin ya tsara har ya shiga studio ya rera sai je rera haka maka bashi ba bai sa abin da zai yi ba sai dai waka soyayya da budurwa shi ne kawai zai iya yi saurayi da budurwa amma baka bashi akan labarin fim din ka bashi labari akan fim din zai waka akan labarin fim din ka gane yadda ake kenan to kaga kaman a misali yanzu akwai jama'a da zaka ji na gari na cewa kaman a misali a ce sani Amalo director ai gashi yayi film kaza yayi film kaza yayi film kaza yayi film kaza amma ba a taba ganin shi a ciki ba ko akwai wasu fina-finai da ka taba fitowa ko kuma akwai fina-finai da kai da dama ka shigo ka fito daga ciki a da kamata a ce kuma daraktoci a ce kuna dan shigowa kuma na damawa da ku a ciki ai in kaga Sani Amalo a film to ta baci to mu ba ma shiga film sai ta baci an ba kowa ya gama shiga a'a ka ce sai ta baci sai ta baci kenan kaman ya in ta baci yawa kowa ya gama shiga an karasa wanda za a sa a wannan road din to ni za ka gani a ciki yanzu misali rigar aro kamar yanzu dai in zaka kamar yanzu a film jarumi bai zo ba ko bai karasa yawa wanda aka sa a wajen an yazo ya karasa ko lokaci ya zo inda zo ba aka ana jiran shi bai zo ba zan iya yi ni ma ai have to ni sai in shiga misali rigar aro lokacin da muke aikin na je yawo ma wajen kawai sai naga ana yi kawai aka ce shiga yanzu ni da masu kallo za ka yi ga mana fina-finai nawa kai da ka fito a ciki wallahi ba za adadin su ba a'a a ciki wanda za ka iya tunawa zan iya tuna rigar aro sai kuma wani to amma misali yanzu ni da masu kallo muka ce za ka kwatanta mana wani irin acting kai a cikin wannan shiri za a iya mana yanzu ni rigar aro na mutu a shi ni da masu kallo muna kan ya abin da na fito a shi ɗin riga aro na fito ne a irin mai ɗiban yan mata irin ma'ana yan ƙarya ni ba ɗan ƙarya bane a kana ɗaukar su a mota yawa ina ɗaukar su a mota muna zuwa fati muna harkar rayuwa kawai mu yan aji daɗi ne kawai ka gane ai mu yan aji daɗi ne a haka da fito a wannan fit ɗin a riga aro sai wanne kuma a ɗaya a yi sirri ne wannan wani sirri ne na daraktoci sirri ne yau na mutu a fulafulai da dama ba su adadin su ba amma kawai mu muna kasan inda ya gaya maka inda ka gama a fim to ta kai karshe ne ba kowa in ka gani ne ni a fim ta kai karshe wannan ta kai karshe to ba kowa za mu shi insha Allah to jama'a kuna ganin da muke tattauna da Sani Amalo director ficacce ne a cikin masana'antar Kano ana damawa da shi sosai to duka anan muka kawo ƙarshen shirin namu a wannan lokaci in dai kuna tare da mu mako mai zuwa za ku gani da wani tsaraba ba ko za mu zo muku da shi cikin wannan shiri suna na Awwal Khalid Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya mu shirin duniya nishadi hira ake da dukkan jaruman masana'antar fim din Hausa soyayya ce ta haɗa mu su makiya ba za su raba ba soyayya ce ta haɗa mu su makiya ba za su raba ke ce dai wacce nake so akan yarda so mai gina ashe ke zan mai kula